juju wa majuju, rabi mutum rabi ibilishi, ni ke tanin wuta ba sillar dalma. Allah ka san bidar mu sai idan buhun tsiya ya ke ce. Ni na san maza suka sanni. An radi ka ga ba shi na shanu ba. Ni tunku bai kai yaro makasa. Kai ka san akai aka wasa gafiya. Ni san kiwo nake sai dai tunku. Kai ka san gidan biki ake wa guda. Ni ka gidan mutuwa sai kuka. Kai ka san karamin rauni sai ake rufe. To, assalamu alaikum mutane na, yau ma na ƙara dawowa. Kamar yadda a baya aka muku tallan platform, wasu suna kiran mu sai sun sa kuɗi sun ci riba, wasu kuma suna yin magana suna cewa ba su samu dama ba. Ina wanda ba su samu dama sun shiga wannan registration wanda ake kiran shi forex trading, wanda ba iya yan forex trading bane za su iya amfana da wannan tsarin. Shine dan kasuwa ne kai, yar kasuwa ne kai, za ka iya sa kuɗinka domin ka ci riba. Kama daga kan 10,000, 20,000, 30, 40 har 50,000 ma za ka iya sawa domin ka ci riba. Wannan platform da kuke gani ya kawo muku ƙaruwa ta musamman, wasu abubuwan da dama da ma za a nuna muku su ba sai nan gaba. Kawo yanzu wannan kamfani ya kirkira abubuwa kamar haka wanda zai wa kamfaninsa sakamakon ƙoƙarin da ya yi na taimakon al'umma, wanda shi ma ya taimaki kansa. Mutane sun yi investing online wanda kana kwance a gida za ka ɗauki kuɗinka ka sa domin ka ci riba. Amma ga mai ra'ayin shiga, ga number wayar nan, ga link nan za mu ajiye muku domin magana da admin din wannan kamfani. Za ka iya tuntuɓar wannan lambar wayar domin shiga ka investing. Ga link nan shi ma za ka iya shiga domin investing ɗin kuɗinka. Kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari, gwara a bayar. Haka Hausawa suka ce gani ya kori ji sai ya kun